Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa sabon shirin Lafiyar Al'umma tare da ni Usman Haruna Musnawa. A yau masu sauraro za ni magana kan cutar Rabies. Rabies cuta ce mai yaduwa wanda ƙwayar halittar cuta mai yaduwa ta Lisa virus ke jawo ta. A ƙasar mu Najeriya kalla kusan mutum 10,000 duk shekara ke kamuwa da cutar. Cutar Rabies tana yaduwa ta hanyar cizo ko yagi daga dabbar da ke dauke da wannan ƙwayar cutar zuwa ga wata dabbai ko dan adam. Ga mutumin da ke da rauni ko ciwo inda jikin shi is exposed da in dabbar da ke dauke da cutar miyanta ko wani ruwa na jikinta ya taba wannan ciwon, mutum na iya kamuwa da cutar. Dabbobin da cutar take iya kamawa a jikinsu koko su dauke ta sun kunshi biri, jemage, mage, kare, doki da kuma shanu. Dan adam ma na iya daura ma dan uwan shi dan adam a cutar duk da wahala ya samu case inda dan adam ya transmitting cutar to dan uwan shi dan adam. Menene alamomin da suke nuna mutum yana dauke da wannan cutar? Alamomin cutar nan suna bayyana bayan sati 4 zuwa sati 12. Wannan shine wata 1 zuwa wata 3 bayan mutum ya kamu da cutar. Amma a wani irin circumstances suna iya bayyana bayan yan kwanaki ko kuma su dau tsawancin har shekara 6 ba su bayyana ba. Yawanci masu dauke da cutar nan suna iya bayyana alamomi ta hanya 2 ko alamomin cutar na fusata ko alamomin cutar na mutuwar jiki. Wannan shine furious rabies ko kuma paralytic rabies kenan. A alamomi na fusata, furious rabies kenan, mutumin da ke kama da cutar zai iya zama ya kasa bacci, ya zama super excited da tausa abubuwa, yana iya yimaucewa, sannan kuma yana bakin shi zai dinga tara miyau sosai, ya kasa hadiya ya yi abinci ko wani abu an ba shi bai ko magani ya kasa hadiya. Sannan kuma mutumin da ke da cutar kuma yake nuna irin alamomin nan na fusata zai zama yana tsoron ruwa. Kuma alama ta mutuwar jiki, paralytic rabies kenan, yawanci wanda cutar ta kama jikinsa zai mutu, za su zama paralyzed, daga nan za su hada zuwa koma, daga koma kila kuma su mutu. Ta yaya za a gane mutum na dauke da cutar? So normally in dai alamomi ba su nuna ba, da wahala a iya gane mutum ko yana da cutar ko bai da cutar. Sai dai in mutumin da yake tunanin wata dabba kare ne duk dabbobin da na faɗa ya cije shi, wanda yake tunanin kila yana dauke da cutar, the best thing shine in ya je asibiti za su iya ba shi magani da vaccine na wannan cutar ko da ba ita ba ce, saboda wanda ya taken chance in a yi tunanin dabbar da ta cije shi tana dauke da cutar, da kuma a bar shi har symptoms din sai sun fara bayyana sosai, sannan a yi treating din cutar. Ta yaya mutum zai magance cutar nan? A lokacin da kake ganin dabbar da ta cije ka tana dauke da cutar, ya kamata ka garzaya asibiti, ka gaya musu ga tunaninka ga wani abu. So insha Allah za su yi ma treatment inda za su wanke ciwon, za su baka magani, sannan za su daura ka kan doses na allurai na maganin ita wannan cutar. Sannan kuma za su iya bi su ga su kama dabbai, idan ta gida ce su yi mata test su ga idan tana dauke da cutar, saboda kada a ce ba ta dauke da cutar su daura kasa ta baka allura ba gaira ba dalili. So ta yaya dan adam zai kare kanshi daga kamuwa da cutar? So hanyoyin preventing ɗin cutar nan ya kunshi yi ma kanka rigakafi, yi ma dabbobin gida rigakafi, wannan irin su kare, masu aje kare da mage irin a gida su yi masa rigakafin wannan cutar. Sannan kuma
in dabbobi kuka ga suna yawo babu masu su irin su karannuka da su magen da sauransu, kuna iya kai rahoto ga animal control in akwai sai dauke wayannan dabboban. Sannan kuma wata hanyar shine a kare ko hana jemage ya zauna a gidanka, wannan ta hanyar keshe su ko ku nemo dabbobin da za su iya kora su daga gida. Another hanya shine gujin cin naman dabbobin nan, kare, mage, jemage, doki da sauransu, duk dabbobin da ke dauke da cutar. So duk da mu nan Hausawa yawanci ba cika cin haka ba, amma yawanci naman su yana iya daukar cutar, especially a kansu. Naman kai ko da na shanu ne, mutane su bi sannu da cin naman, saboda yawanci bincike ya nuna kwayar cutai ana samun ta ko da a dabbar da aka yanka aka dafa da a ci, especially a kwalwarsu a kansu. A nan masu sauraro muka zo karshen shirin lafiyar al'umma na wannan karan. Na yi magana kan rabies, me ke kawo cutar, ta yaya take yaduwa, da hanyar da za ka kare kanka daga kamuwa daga cutai. Ina fatan mai sauraro lokacin da ka bani ka ji wannan dan takaitaccen bidiyon ya ƙaru da wani abu kan cutar, kuma za ka wayar ma wasu su ma kai kan cutar. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku huta lafiya.